Hirar su daga farko ya ɗauka ko kuma gaisuwa da farko. Hajiya. Kana ji? Da Allah su ɗauka a Baran mu zo musu nasu gaba ne. ka takan su. To wannan ma ke. Ina ta na wannan kujerar da aka farko. wannan aka yi in bar da kai ma matsala a sani ba tariya A sai mu mai da kida mu. ma to aje a mata Ba sa ciki ba. Idan ne miki na hajiya. Hajjuwan suna ce. Kana ji da mala da nan shi kadai shi da wani. Da wallahi ba zan mu kwashe su ba a wajen nan. To akai ne saboda sai an maka. Shi ne Idan daina da gusa haka. Idan ina ita za ta saboda ita sai an ganta dole. ka kallon da waye da wani lokacin za mu gani. Yanzu ba ruwanka da ita Ba ruwanka da ita ba ta zo ba. Hajiya ce yanzu nan. Yanzu hajiya ce nan. zan yi magana maka ita kenan ko Mu je.